Anybody, anybody yana nufin kowane mutum, kowane mutum, anybody, everyone, everyone, kowa da kowa, everyone gather here, kowa da kowa su taru a nan, everybody, everybody, kowa, komawa, kowa, someone, wani, someone stole my phone, wani ya ɗauke min waya, kai ban ga waya na ba, wani ya ɗauke min waya, someone, somebody, somebody yana nufin wani ko wata mutum, wani mutum ko wata mutum, mun fahimci wannan? Sai none, babu kowa, none, babu, like, follow and share. Zaur mu koyi turanci sai mu sake haɗuwa a karatu gaba, na bar mu lafiya.